Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ne za ku samu labarin an kama shahararren mawaƙin nan mai suna Naira Marley. Turƙa shi, ku biyo mu ku sha labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sai ku danna mana ƙararrawar sanarwa sai ku mana share domin samun dukkanin bayananmu akai-akai. An gurfanar da mawaƙi Naira Marley a gaban kotu, yayin da alƙali ya yanke masa hukuncin rashin gaskiya. An gurfanar da shahararren mawaƙin ne tare da manajansa, kullen da gwamnati ta sa domin yaƙi da annobar COVID-19. Kamar yadda kakakin 'yan sanda jihar Legas ya bayyana, ana zargin mutane biyun ne da laifin yi wa matakan da aka sa na yaƙi da annobar COVID-19 kunnen ƙashi. Bala Alkena ya fitar da jawabi a madadin rundunar 'yan sanda, ya ce an gurfanar da Naira Marley da sai a gaban kotun. Waɗanda ake zargin sun taka harabar kotun da aka kafa domin sauraron irin waɗannan laifuffukan ne da kimanin ƙarfe 3:30 na rana, inji Alkena. A ranar 13 ga watan Yuni, wannan mawaƙi ya taka ƙafarsa daga Legas zuwa Abuja, ya kuma dawo garin Legas a wannan rana ta filin jirgin sama na Murtala Muhammad. Tafiyar da tauraron ya yi a tsakiyar lokacin da ake fama da coronavirus a Najeriya ba ta da wani muhimmanci. Asali ma ya halarci wani biki ne da aka shirya a birnin tarayyar Abuja. Ba yau ne tauraron ya fara samun kansa a matsala da hukuma ba. Naira Marley yana cikin waɗanda suka halarci haramtaccen bikin da Funke Akindele ta shirya kwanaki. A dalilin wannan, jami'an tsaro suka kai Fashola kotu tare da abokin aikin nasa domin su amsa laifin da ke kansu na bijirewa umarnin shugaban ƙasa, wato na zama a kulle. Laifin ya ci karo da sashe na 44 na dokokin jihar. Legas na yaƙi da miyagun cututtuka, duk wanda aka samu da laifi za a iya hukunta shi a ƙarƙashin sashe na 58 na dokar lafiya a jihar Lagos. A ƙarshe, dukkanin su biyun sun amsa laifin da ake zargin su da aikatawa, don haka alkali ya ci su tarar kuɗi naira 100,000. A nan ne muka kawo ƙarshen labarin shahararren mawaƙin nan mai suna Naira Marley. 'Yan uwa, kada ku manta ku danna mana subscribe kamar haka, sai ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu akai-akai. Mun gode, bi salam.